Writers Association kungiya ɗaya tamkar dubu. Kainuwa da shan Allah ba da shan mutum ba. Maƙiyanki fadawanki kungiyar haziƙan marubuta masu burin nishaɗantar da ku gami da farantawa. A yau ma dai sun shirya tsab domin gabatar muku da sabon Nobel ɗinsu na haziƙan marubutansu. Kainuwa da shi da Allah ba kage ba. Kainuwa kullum kuna ta yin gaba ba baya ba. Kainuwa Writers masha Allah. Ke Hajara, wai saurin me kike haka ina ta kiran ki haka baki cini baka kamar kin zauna akan kunnanki? Zainab ba dole kika ina sauri ba ina zan ji ki hankali yayi gaba. Kar baki ce mun baki da labarin wannan shahararren marubutan. Zakwakware masu burin faranta mana koyaushe. Waɗannan aminan guda biyu kawalli da kawalliya Ummu Nasma da Momin Ahala. Wayyo daɗi kashe ni Rashidat Usman da Zara Abdul. Ai waɗannan marubutan ina kaunar littafin su. Ummu Nasma kam ba ita ce ta nishadantar da mu a cikin wannan shahararren littafin nata wanda ya bamu dariya ya kuma faɗakar da mu mai cika da makircin nan Indo a birni. Kai wannan littafin yayi a rayuwa kuma ya shahara a duniyar yanar gizo-gizo. An fashe soyayya tare da munafurci gaba tsakanin yan uwa biyu a cikin cigaban littafin so bai san jini ba. Wayo hatsabibiya Saudi. Comedy book littafin nan ya tsaro ya kuma faɗakar daɗin sa ba a magana sai ka karanta kaji. Ga kuma Dr. Hassan wannan littafi shi ma ba daga baya ba. Allah sarki na jima bin karanta littafin da ya sani kuka ba sai Dr. Hassan. Ai Ummu Nasma ta yi a rayuwa ta iya littafi. Dole ne idan kika karanta littafin ta sai kin nemi wani. To Zainab ina kika bar Momin Ahlan din fasihiya hazika wadda ta yi fice a duniyar marubuta wadda ta musu zarra a fagen iya tsara labari. Shin kin manta da wannan littafin nata gudu a jeji? Kai wannan littafin an zuba munafurci da makirci zalunci abin tausayi. Ga salon soyayya mai sanyaya zuciya. Ga kuma Azima da Aziza. Kai wannan littafi duk wanda ya karanta zai ba da labari. Domin kuwa idan aka saka shi a sauran littattafan wannan shekaran zan iya rantsewa shine zai zo na ɗaya. Ga kuma gawurtaccen soja littafin da aka sha gwagwarmaya soyayya tausayi jajircewar sojan ƙasa. Daɗin littafin ba a magana. Anti Zara ta iya riƙe alƙalaminta. Ina wani shi da Allah ba kage ba. Kullum kuna ta yin gaba ba baya ba. Writers masha Allah. To amma Hajara na san wannan saurin da kike dole akwai magana. Ba na labari da sauri domin na san akwai muhimmin shirin da waɗannan haziƙan marubutan suka shirya mana. Ai sauran da kika ina yi POS sani na biya kuɗin sabon box ɗin su da saki domin ko ba zan yadda ai waɗannan labarin babu ni ba. Dole ne ai da ni da a bani labari kwara in bayar. Wai da gaske yake za su saki sabon littafi? Ai na jima ina jiran sabon Nobel ɗin su. Hajara menene sunan sabon Nobel ɗin su da za su saki? Sta ina kuma gwanata Ummu Nasma za ta sake sabon littafin ta mai taken Aminai ko ita. Daga jin sunan kekin san akwai kura domin dai ina ga mace ce za ta shiga tsakanin waɗannan aminai. Dole na biya na ji wani irin ba da kala zai a cikin wannan Nobel din. Sunan littafin ma kawai ya tafi da ni. Wai Hajara lalle akwai lauje cikin naɗi a wannan labarin. Daga jin sunan Ummu Nasma gwanata sunan labarin ta ma kawai daban yake da sauran. Ai ko ni ma ba za a yi wannan labarin babu ni ba. To amma hazika ta fa Momin Ahlan ya sunan nata book din. Gwanata karamar su kuma babbar su. Ai sunan book din nata sunan ɗanta ne. Aikin san dole labarin zai tsaro. Ko kin manta da shuhada ne labarin da ya mugun tafiya da sunan book din nata Ahlan. Daga jin sunan kin san za a yi muskilanci. Hajara waɗannan littattafai guda biyu Aminai ko ita da kuma Ahlan ba za a yi babu ni ba. Dole ne na je na nemo kuɗi nima a dama da ni. Ta wace hanya zan biya kuɗin domin nima a dama da ni? Hanyar ai mai sauƙi ce domin samun waɗannan littattafai cikin farashi mai sauƙi. Za ki nemi waɗannan marubuta a ɗaya daga cikin lambobin wayarsu. Za su sanar da ke yadda za ki biya kuɗin karatun ki ta hanya mai sauƙi. Neme su ta ɗaya daga cikin waɗannan lambobin wayar tasu ta WhatsApp ko ta hanyar kira 081 47 53 71 80 ko 080 65 55 0116. Aiko yanzu zan je in kira su domin in ji yadda zan biya nawa. Zan kuma sanar da duk wanda bai sani ba domin ya je gaggawar biyan kuɗinsa. Ƙungiyar Kainuwa ta yi a rayuwa. Kainuwa da shan Allah maƙiyanki fadawanki. Ƙungiyar da ta ƙware wajen sarrafa alƙalaminta. Lallai alƙalami ya fita kwafi kai. Kainuwa da shi da Allah ba.